To, ga tauraron zamani. Wannan wani laƙani ne da wani malamin addini ya haɗo. Wallahi jiya Allah gafarta malam ya kawo shi. Wato tauraron zamani shi yanda kuka ji an sami shi suna tauraron zamani, to a duk inda kake za ka zamo tauraro. A duk inda kike tauraruwarki ce za ta dushe duk tauraruwar wani da ke wurin. Za ku ga akwai mutane da yawa da za su kasance a wuri, amma sai ka ga sai dai a faɗi wasu, su ba a faɗarsu, saboda ba su da kwarjini, saboda ba su da tauraruwa. To shi wannan tauraron zamani ɗin yana aiki wannan ɓangaren. Yana sa tauraruwarka ta daɗu, ko a kasuwa ne, ko a ma'aikata ne, ko a wurin aiki ne, ko a siyasa ne, ko a kowace irin mu'amala, ko cikin abokai ne. Za ku ga mutane sun kasance a wuri, akwai waɗanda suka fi su, amma sai ka ga tauraruwarsu ce a sama ko da yaushe, su kaɗai ake faɗa kamar su kaɗai ke rayuwa wurin. To mafiya yawa suna aiki da laƙunna ne na malamai ire-iren tauraron zamani. Wasu kuma sai su kasance a wuri, sun fi kowa a wurin, sun fi kowa iyawa, sun fi kowa komai, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa komai, amma ba a faɗarsu, kamar ma ba sa rayuwa a wuri. To mafiya yawa tauraruwar wasu ce a wurin ta danne tasu, sakamakon amfani da laƙunna ire-iren tauraron zamani. Saboda haka ku nemi tauraron zamani, zai haskaka ku, zai taimake ku. Wannan laƙani ne, duk wanda ya ce babu asiri to ƙarya yake. Akwai laƙunna mun sani, akwai azkar na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wanda malaman addini suke sarrafa su, su hito mana da laƙunna ire-iren tauraron zamani. Wannan tauraron zamani ɗin duk wanda ya amfani da shi, na tabbatar da sai ya mun addu'a, sai ya saka mun albarka, sai ya dawwama a koda yaushe yana tunani da alkhairi a rayuwar shi. Babangida S Naira likitan mata, kun sani kamfaninmu kowane irin magani na taimako muna saidawa, muna ba da taimako kala-kala iri